Assalamu alaikum, muna muku barka da shigowa wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka tabbata ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ma mun kawo muku wani sabon al'amari idda Naziru Ahmad watakan sarkin waƙa ya gwalle Abba Gida Gida sabon gwamnan Kano da sabuwar waƙa. Yanzu haka za mu sa muku sabuwar waƙar, za ku ji ta. Mu dai ku kasance da mu a koda yaushe masoyanmu. Yanzu bari mu sa muku sabuwar waƙar, ku ji ta. Indan gwada ne da kirje kafin sha biyu ruguza su, in sun zo ne da rinjo karfin Allah zai halaka su. Mun ji shirin to suke ne bai dan za a yi zaben jibi, muna nan to muna nan za mu ga. To masoyanmu, domin ci gaba da sauraron wannan daddadar waƙa, kai mana sharing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu za mu sa muku cikakkiyar waƙar domin ku ji ta masoyanmu. Muna alfahari da ku. Ka tabbata ka yi mana sharing sannan ka yi mana subscribing. Har mu sare sai an kai kanawa wa kuke so, abba muke so ya ci zabe sarki. Kanawa wa kuke so, abba muke so ya ci zabe sarki. Idan an shuka abba ban kwasa dodar za a girba sarki. Idan kun shuka abba ban kwasa dodar za a girba sarki. Idan kun shuka wancan za ku ga mai tushe shi, idan kun shuka wancan za ku ga mai yanke mai suke mai kwashe, ko kuma ba maso hakan ba kun gani. Na gode godiya.